Wai yaya gidan na ga dubban shara tamkar ban aje mata ba. Mai gidan ayyukan ne sun yi yawa ne har ban san wanne zan yi ba. Ƙarya ne dun lalaci ne ga wanki na ma baki mun ba. Dubi zanin ma ya koɗe kamar babara na sai mata shi ba. Wani kam yawa ya taɓa ka za ka kase sirri a gabana. Wato tsabar kin rena ni sai kin zunguri takalmi na. Saboda mugunta ba da yawancin har igiyar guga kika kyale sai da ta shaƙe wuyan abuna. Dan Allah mai gida kyale ne akwai wani lissafi a gabana. Lissafin nan naki na banza tarayyar yayi da ashana. Rannan ma da ina yin bacci na ji kina zagin bakina. Ai dama haushin ki nake ji kin taba kushe karin hulana. To ki bani abinci na ni in ci bana san surutun banza. Yau in ga mai kwatar ki a gona inda kin girka mini gwaza. Amma buhun nukan ainau ne ba a cikin ƙwarya kika kai ba. Da Allah kalli miyan nan baba kamar an wanke zanin mai goyo. Matan nan wata ran sai in ji kamar in kai ta tasha in sauyi. Karin aure ya kama ni sai na yi shi a wannan sati. In ka ga dama ka yi shi yanzu ai ba za na hana ka kayo ba. Kai, a ina kika samu kuɗaɗen nan ne in ce ba sata kika je ba. Baban mu ne ai ba man so in yi sana'a ban nema ba. Dama kai ne niyyar baiwa amma yanzu ba zan wannan ba. Yanzu a ce dai mamar kaltuma kin guji aikin samun lada. Ai cewa kai za ka yi aure ko da na so ko ban so ba. Dan Allah ka ji mun wani zance ku mata ba ku san wasa ba. Wacce nake so din in ne ma na ma lura tana da kusun bikin ga ko ba zancen ayi aure da ma ban mata alƙawari ba. Dama ne can na sani ma in aure na je mai kushe abinci. A'a matsala daga baki na ne ashe ban lashe miyar sosai ba. Dan sawun farko da na kai shi na ce ba ki yau kauran magi ba. Kuma ya rage naka ko ta yi daɗi ko bata yau ba. Azuma na so in sayo miki lalle canji na din ne bai kai ba. Bar lallen ka kawai ba na so ban tilasta ma ka saya ba. Ha in je in boye kuɗi na sannan in tafi dai surfe na. A'a ban nan sulba dan likitoci na faɗakarwa ba a san wahalar mai juna. Nemi kujera ke ya zaman ki kar da ke girgiza shalele na. Aikin mata ne ni zan ce ka taya ni wayo. To annabi ma ya taimaki na shi koyi zan yi da shi ba ke ba. Dan ni aikin samun lada ban ɗauke shi abin wasa ba. Masoyi na gani na ga idanun shi na alfarma. Bai sa yi min ni ba zan canza masoyi ba. Duka mai haƙuri wata ran zai hau karaga daidai. Ni dai ni haliyan nan burge ni kake. Idan kai fara'a har wani shege ni kake. Kai a'a ni fa matan nan tsoron ku nake. Wato kun ga ina dan ciniki na in rike. Ya kin zo hada shashake muryar kiki. Kai na ga sai lai ne yayin kake. Ai da sale da sele duka sale su. Karama ku sani sale da auren shi. Sai da na yi ma a waya. Ni kam na yi shiri gobe nake son tafiya. Da kuma kin zo daidai da ina jin gajiya. Garin babu kuɗi kowa ya canza miya. Ta ai dubu uku ne babu yawa za ka iya. Ai dubu uku kan kin karɓi kuɗin akuya. Ina laifin fadari uku in zana iya. Da ƙasar ta ki ruwan sanyi har ƙara jiya. Ai abin da za a yi kenan rike bango ki ba. Ke ni dubu na ɗaya ce kwallon kwalki sani. Kai ashe na yi biyan bashi a cikin tafiya. 400 ya rage yanzu ina za mu tsaya. Tana canza wuya to halakin ban ajiya. Yan mata soyayyar nan fa ba dole ba ce. Domin na kula ni za ki lahanta da ice. 400 nan su za ba ki karba ki wuce. Ki sauri ki je ta shakar rana ta miki. Kai ashe zan sai kati kuma bayan azahar. Abin dai da yawa ga la'azar ga azahar. Ga 170 ba ni 30 in rike. Tausayin ki na ji na san ba yadda kike. A'a kar ai haka ba Allah ya karba ki rike yayi.
kai tsiri ina ma zan je in dan kwake. Subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun daura.